wata sabuwar hanya ta more data unlimited a kowane irin layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel ta mai albarka na ibmyerima TV. So ba tare da bata lokaci ba, idan yau ne ziyartar ka wannan tashan, zan so ka daure ka taba mini kalmar nan ta subscribe, sannan ka danna mini alamar nan ta ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin videos na a duk lokacin da na daura. So bidiyon mu na yau dai watan zai magana akan watan wani sabon application wanda zai baka dama ka samu data unlimited, ma'ana kai browsing kyauta watan ba tare da ka sha wani wahala ba. So wannan shi ma dai application, tabbas application ne watan sabo wanda shi ma za ka yi updating, zai baka daman samun wannan data. So a baya mun yi video akan wa'insu application kamar watan Hard Tunnel Plus, sannan da kuma sauransu da irin su Techragon, sannan su wa'annan duka ana ba da watan wannan data shi ma unlimited kuma ana morewa sosai. So a yau kuma mun sake samu muku watan wani application shi ma wanda zaka iya samun datan unlimited. Saboda wancan applications na baya zaka samu akwai wani wayar da bata amfani da shi wanda zaka samu yana rikici akai, ko kuma a'a watan zaka samu yana rikici akan layin da kake amfani da shi. So idan wancan din baya maka yanda kake so, zaka yi amfani da wannan. So matuka in wancan bai yi ba, zaka samu wannan zai yi, amma duka kusan ɗaya ne gaskiya. So kuma wannan zaka mora ne watan a kowane irin layi da ka sani, kamar watan wannan application din. So da fari, bayan watan ka je ka sauke shi, kar ka manta zan ajiye link na wannan application din a description. Zaka je watan ka sauke, ko kuma ka je Google Play kai tsaye, sannan ka dubi sunan ka je ka rubuta, sannan sai ka sauke shi, ko kuma ka sauka description. So kamar yadda kake gani watan bayan ya kawo ka nan, bayan watan ya nuna maka wannan. So abinda muke bukata shine yana bukatan kai update ne, kamar yadda kake gani auto update free. Kawai sai ka zo sai ka taba OK. So kana taba OK zai yi updating, zai kawo maka dukkan watan wasu updates da suka daura watan na wannan shekara. Kawai watan sai ka zo nan wajen later, sai mu taba mu ce later. So bayan mun taba mun ce later kamar yadda kake gani, so gashi nan inda zai kawo mu. So in ma bai yi update ba, gashi nan wajen waton digo-digo nan kwaya uku, zaka iya tabawa, sannan sai ka zo ka ce check update. So ni na riga yanzu na yi updating, don daga sauke shi ya nuna min update kuma na yi update. Kawai sai ka zo nan wajen fast saver nan sai ka taba. So kana taba fast saver nan sai ka je ka nemo United States. So United States 3 ko United States 1 ko 2, duk wanda ka sa zai yi. Ni bari in gwada yanzu amfani da 3 mu gani. So sanan sai kuma sai ka sauko watan wannan waje watan da kake gani direct nan, sai ka taba shi shi ma. So kana taba wannan direct shi ma watan sai shi kuma sai ka je ka nemo watan MTN unlimited ko kuma Airtel, duk wani layi da ka sani, wani nau'in layi zaka iya ka nemo. So zaka sauka ƙasa ka je ka nemo watan tutar ƙasarka. So kamar yadda kake gani dai watan ga mu nan a sashi namu watan na Najeriya. So zaka gani gashi tutotinmu na Najeriya ga su nan kaca-kaca, Airtel unlimited, Glo unlimited, waye dukkansu da ka gani nan duk unlimited suna amfani. So kawai mu sai mu sauko wannan da kake gani na ƙarshen watan shine watan NGA MTN unlimited. Wannan watan shi zaka taba. So kana tabawa kamar yadda kake gani, kawai sai ka zo nan wajen watan begin nan sai ka taba. So yanzu muna jira, in ka lura nan za ga watan ya ce mana connecting. So yana jira ya mana connecting. So in ka lura ga watan saver mu sun fara tafiya. So ka duba nan wajen za ka gani saver na tafiya. So ga nan yanzu yana nema zai connecting. Yawwa, so yanzu kamar yadda kake gani gashi VPN connect. So yanzu in ka lura ga saman nan key ya fito. So shi ma wannan yana da matukar gudu, don yana da gudun shi ma 4G, wato har ma mu ce kusan 5G. So saboda yana da karfi shi ma sosai, so shi ma zai burge ka, kuma zaka yi amfani da shi, kuma zaka mora matuka. So zaka iya gwada su gaba ɗaya, duk wanda kawai kaga yana ma yanda kake so. So ba wani abu, duka ɗaya ne.
So wannan shine waɗan takaitaccen bidiyon. So da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Kada ka manta ka taɓa mana liking, sannan ka yi mana share zuwa watan 'yan uwa da abokan arziki da kuke chatting da su irin Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, Telegram da kuma sauransu. So kar da ka manta ka daure ka danna mini kalmar ta subscribe in yau ne ziyartar ka wannan tashan, sannan ka taba min alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin videos na a duk lokacin da na daura za a sanar da kai. Nagode, mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.